Alaikum ya. Ya gida. La ilaha illallah. Wannan da daddare ne ai kaman tsoro. Wannan gilas kuwa na kafirai. Lafiya? Habasha da wannan je. Baba ne ya aiko ni akan zancen ka fito da matar da zaka aura. In fito da matar da zan aura? Ai A wannan marar auren za a yi. Akwai dukiya auren sai an To da nake da dukiya bulo nawa ne? Yanzu mace ɗaya amma ai siminti yanzu nawa ya koma? to amma dukiyar da kai ka tashi sai komai ya lafa. shikenan. RIS nawa me shigun dau gilas ɗinka ka kamar. Inda aure ai sai komai ya lafa kwanta zan ma huta. Iyaye sun sanar da rage kuɗin aure a Adamawa. A yanzu dai farashin mata 'yan ƙasa da shekaru 25,60 ne. Sauran 'yan mata kuma an yi musu kuɗin goro a 40,000. Farashin zawarawa a Adamawa dai yanzu 30,000 ne, 250. Kai wallahi gaske ne. Allah ana so na da arziki. Aikin da gidan ko 16. Banza ta waɗi. 50. Banza